bincike, oh bincike, haya kai bincike, oh bincike, bincike, oh bincike, haya kai bincike, oh bincike, bincike, oh bincike, hai hai bincike. Kin ga bikin nan duk da dai abubuwa mutane sun ba da gudunmuwa ga su umma ga mutanen gida duk dan uwa da abokai an ba mu gudunmuwa sosai gaskiya bikin nan ya tara mutane gaskiya ya kawan kin kira su ko a waya na kira su wallahi sun je ne sun samu lafiya kin musu bangajiya ko wallahi suna godiya ma da gaskiya mutane musu mutane sun mana kara gaskiya to ya za a yi wannan abincin da ke kawo yanzu ya kamata a ce mun dan fara duba ko me da me a cikin ko dikin gaji ne bana son baki wannan ni kadai nan cinye wannan a ke ma gaskiya aiki ma sai san wannan idan da ke rama duka mu cinye ke cinye wannan ni na cinye wannan ai kai ka gaji sosai na saka ji ma sosai shi wasu malaman da tsoro saboda sun kira na waya na ce a gidan da kai kira da sun ma bara in shiga cikin fito na sai wannan ruwa ko shi sai da kun labarin da to na je kuma da Abdul to ya ce ana ne ci da jama'a Allah ta waje na wallahi kai Allah mun gode maka abin da yanzu ina neman Allah ya kawo shi to yanzu kin san me nake so da ke kin ga yaran nan dole in ba ki kulawa ta musamman kuma ke ma dole in ba ki kulawa ta musamman fiye da kulawa da nake baki a baya saboda yaran nan na tanadar mai abubuwa na birkewa na jin daɗi saboda haka ki tekkiya ki kula min da cikin nan sosai saboda haka ma in kika ta haihuwa ma ni yanzu ma ba zan kai ki wannan asibitin ba ma da kika zai da ta kawai yanzu abin da ya mana mun gode asibiti akwai wani asibiti na musamman na kuɗi da zan kai ki kawai a can za ki a me sai sa ka bar ni marayu na asibiti da Abdul din haifu ha ina ai ba zan yi wasa da wannan dan da yake cikin ki ba ai kina ji abin da za a yi wancan dai Allah ya kai mu lokacin kafin ma in wannan zan je in yi bukin in biya kuɗi in lokacin da yake kiyaye in Allah ya kacan nan ki kawai da abin da za a yi kuma haka ne ki ci gaba da kula min da yaran da kin ji dai abin da nake yi kuma duk abin da yake so yanzu zan yi da mana bisa bar ni da asibiti da Abdul din na ga miki shi da yanzu kuma ma abin da nake so nake kin dora girki ne ko kuwa dan yanzu ba wata wahala da ki kashe ni zan je miki da kaina na shiga cikin miki yau bari mu tashi gani ne dora miki
ai ba ke ba wani aiki. Ayyan ki dena. Kai ta waje nan. Baya zaune ki haka ki hutawa. Hai. Sannu ba. Ina jin ki gaskiya sannu. Daman gaba ɗaya ina can hankali na ya na ce bari dai in taho in gani. Wai ya yaron ne? Yana ciki. Yana cewa babansa magana miji? Kai. Allah ya yarda mace ne zan In Allah da mace zaki ai in Allah yadda wannan yaron namiji zaki ai. Ai ni babban buri na ka samu namiji. Ki cika mun aikin gawa kuma Allah yadda Allah zai cika mun buri. Ai ni yanzu gaba ɗaya hankali na in na fita ma tunani ki ne in na dawo tunani. Gaba ɗaya hankali na in dai ba gaina ne a kusa da ke ba hankali na ma ya kunci. garin kama ruwa. A'a ba shi wani ina manki na zaki wani tahi yanzu. Ai kwaran tahi zai ɗebo da kaina ne mukun ki wani tahi ki ba kanki wahala ba na son ki wani aikin da zaki sha wahala ne. Yanzu bari dai dan je na cikin gani. Mene ne? Cikin ne? Bari ɗauko mota don ka ina zuwa. Bari ɗauko mota don ka. Sannu. Ya cikin nan. Kin da abin da ya faru ko? Yaron mu dai Allah ya mai rasuwa ko ya koma. Sake ba. Ya mun da mutu. Ban gane da sake ba. Ke da baki san inda hankalin ke yake ba lokacin da kika amma kina cewa da sake bai mutu ba yana ina tutun da bai mutu ba. Ta hankali yana haifi yaro yana nan da rai da mutu. To yana ina? Yana ina tun da kin ce da ran shi ka haife shi. Gashi an nuna miki ya mutu kuma da kin ce da ka haife shi yana ina. Me yake nufi da wannan mutu? Ko har yanzu ba a cikin hankalin kike ba? Gaskiya ba ne. To ni fa aka ba yaran nan da hannuna na je na rufe shi. In gani muka je aka mai tsira aka binne shi amma kin ce kuma bai mutu. To shi wanda aka je aka binne dan waye? To ba ke da baya za a kenan yanzu ke ne. Ko da ke za mu tafi mu je har makabartar ke gani ki tabbatar. Ko duk da haka in muka je da ke yara ke da ko? Lafiya idan zaki je haka? Asibiti zan je. Me zaki je ki asibiti? Zan je a bani ɗana. A baki danki kuma? Dan da ya mutu zaki je asibiti, me zaki je ki musa asibiti? in haifi yaro na da rai ya za a ce min yaro na ya mutu ba zan taɓa yadda ba. Ni dai ina ƙara gargaɗa ki karki suke ki je asibitin nan dan masu asibitin nan ba mutunci ne ba za su iya ganin bayan mutum da ƙarshe ma su iya kashe mutum. Me yana ki na zuwa asibiti? Allah da ya ba mu yaron nan ya ɗauke shi zai ƙara ba mu. Me yana ki na zuwa asibiti? Me zaki je ki? Lokacin da na haifu da hankali na ba ban da hankali ba ina sane ba hankali ya gushe jiki na ina sane yaro na saboda haka zan tafi su ban da. Yanzu na ga miki kai ki je asibitin nan. Au tafiya ki kai? Lalle yarinya ne. Me take nufi da kike ne? Nan bala'i take nema ta jamu. wai a cikin asibitin nan muna da ɗakin ku da ba a garin da ba mutum. Gaskiya ba na tunanin akwai da gobe saboda na ɗan zazzagaya gaba ɗaya na ga akwai patient kuma ba wanda kake tunanin za cikin su yayi wannan za a sallame su. gaskiya din naga suna shi saboda na ga nasu ma suna da duba su. Ran jima zan shiga zan yi ramu da patient ina da duba wani abu ne cikin so ki ba ba. Salamu alaikum. lafiya. Ɗana na zo nema. Wani irin ɗan? A fito min da ɗana na Ɗanki wani irin ɗanki? A fito min da Ɗanki ɗana wani na iri? A fito min da ɗanki wani irin A ɗanki? fito min da ɗana. Yalla mai me yake faruwa? Wannan ba patient din da kuka sallama ba ce wadda ta haihu ɗanta ya rasu? Ko ba ita bace? sallame ta ita ce. To me ya kawo ki nan? Yaron ki ya riga ya mutu. Me ya kawo ki nan? Yaro na ya mutu ba zan yi. Ya za a yi doshi Me ya kawo ki nan? Ba yaron ki ya mutu ba? Bari in kira polisa yalla bai sai su tafi da Sai ita. a fito min da Sakan mai riga, sakan mai.
Ke, sake shi mana. Saka shi wai ba magana ake Sai wuce. na kashe kan ba fitar min da Ba za ki saka shi ba? Za ki sake shi ko sai na daura. sai na kashe shi. Yalla bai kawai ku tafi da ita yalla. Kinga, mu je. Yalla bai wannan ku tafi da Mu je kawai. Mu je. Ka sada da ba kana shi. Play yalla. Useless. Koko. Morning. Wannan wani irin sa biyar ne haka, shi da wani dressing ka yi improper dressing. Da kuke sa ana zagin 'yan sanda wa a ɗan dinga gyara a wani tsari. So, ina wannan mafiyar Allah wadda take kokarin kashe shugaban asibiti. Ka je ka zo min da ita gaba na yare. Ke ce Hafsa? Hajiya Hafsa, me dalilin da yasa kika je asibiti kike yunkurin kashe shugaban asibiti? A wai na je da in kashe shi ba. Na ce ina haifi yaro a asibiti, na ji su fitar min da yaro ne. To, yaronki da kika haifa ba rasuwa ya ba, shin kina tunanin cewa an ɓoye miki shine ko kuwa? Da rai na haifi yaro na kuma suka ce min yaro na bai zo da bai ba, ni ban yadda ba sai an fitar min da ɗana. To yanzu da kika je kike kokarin ɗaukan doka a hannunki, hakan kina ganin ya dace ko bai dace ba? Akwai hukuma kuma zaman wannan aikin suke yi. Duk wanda aka zalunta ko aka tauye masa haƙƙinsa, babu inda ya dace ya je ya kai kukansa har sai gurin hukuma. Yin hakan da kika yi babban laifi ne a wurin hukuma. So don haka za mu ci gaba da tsare ki kuma za mu ci gaba da bincike akan gaskiyar al'amarin da kika faɗa. So amma abin da kika yi ba daidai ba ne kuma ba ki kyauta ba. Da kike yunkurin ɗaukan doka a hannunki. Kuma yadda ita ka kira misali. Hausa. Morning. Sajan, Yes sir. abin da nake so da kai, Yes sir. maza ka je ka ɗauki case file ka haɗa na wannan yarinyar. Yes sir. Hausa. Mun kashe mijin wannan Wani da shugaban asibiti ke kokarin kashe. Ka tattara case file ɗinta da komai ka tura shi sashen bincike na farin kaya. Okay sir. Immediately. An gama sir. Okay. Ka haɗa komai ka tura da su sashen bincike. Okay sir. Thank you. Malamar Muhammad, gaya mana gaskiya bisa zargin ki da ake yi na zuwa asibiti don kashe shugaban likita. Ba wai na je ne don in kashe shi. Na je ne saboda yaron da na haifa a asibiti suka ce min ya mutu kuma yaron na san da rai na haife shi. Malama Hafsa Muhammad, kin ba mu jawabin cewar bakin gidan ki kashe shi ba. To amma me dalilin ki na cewar ɗanki bai mutu ba? Bayan jigga jawabai ne sun tabbatar, likitoci sun tabbatar da cewar kafin ki haihu sai da aka yi miki allura bacci. Sannan ga jawabin mijinki shi ma da ya bayar a asibiti da 'yan sanda yana gaya mana cewar ɗanki ya mutu kafin ki farfado suka je suka yi jana'izar sa yanda musulunci ya tanada.
to why not da zaki dawo bayan ki ce wai ɗanki bai mutu ba har ki je kina ƙoƙarin rigima a asibiti ko kuma ki ƙoƙarin cewa za ki kashe babban likita. Wannan babban kuskure ne. Me dalilin ki na haka? Za ki iya mana jawabi haka? A ki tabbatar mana da gaskiya al'amarin biki domin da oga ya tabbatar da wannan maganar ta domin kar mu ga gaskiya al'amari kuma daga mu ga sabanin haka domin mu dauka mataki da tsara akai. Da kika ga mu aikin gaskiya da gaskiya muke yi muna kwato mai gaskiya gaskiyarsa dirin tsi duk wahala. Gaskiya ne ranke daɗe sai mun kura iya basirar mu wajen mu ga mun gano waye ke da gaskiya a cikin wannan lamarin. Ranke daɗe lallai wannan kesi ne mai sakaƙiya da yawa a cikinsa. Gaskiya ne wannan, amma bari mu ci ta bakin Sadiq. Ranki daɗe wannan ai kes ne mai saukin warwarewa, inda ba wani kes ba ne ko an yi kisan kai ko wani abu. Kes ne kawai na cewa tana kilimin ne ita ɗanta bai mutu ba wani abu. Za mu bincike akan asibiti, shine ina ganin solution da za mu yi. Ranki daɗe, jiya na fito zan je anguwa. Wasu mutane biyu suka biyo ni da kyar na sha. To, mutane har su nawa haka? Mutane biyu ne suka biyo ki? Mutane biyu da suka biyo ki, kin lura da wani irin kaya ne a jikinsu? Ba zan iya gane su ba saboda fiskar su a rufe yake. To, ba wata hujja da kika rika wanda zai iya tabbatar mana da binciken da za mu iya yi ko wani abu na kama da mutanen da za su iya bamu da hujja akan? Yalla bai zan iya ganewa saboda akwai wanda na buga masa karfe a hannunsa. Good, za ki iya tafiya sai mun neme ki. Mun gode. Malam san da zuwa. Dakta barka da Ya gida? ya aiki. Alhamdulillah. Masha Allah. Lafiya ne ko? To, dakta lafiya ne ba lafiya ba. Sannan kuma gaskiya batu ne ke tafa da ni mai mahimmancin gaske kuma na sirri tsakanin ni da mai ɗaki na a rayuwata. Dakta a gaskiya ka ga mu nan ma'aurata ne, shekaran mu 10 da aure, amma Allah bai ba mu haihuwa ba. Da haka muna cikin kunci na rashin wannan haihuwa. To shine muka zo gare ka, ko Allah zai sa a ɗan yi mana wani taimako, ko da Allah zai sa a dace. Shine wannan abin da yake tafi da mu. To na katse kamar taimako kamar yaya? Malam. To, dokta kamar da yadda mai gida na yi maka bayani, shekarar mu 10 da aure kuma Allah bai ba mu ba. Shi ne muka zo wurin ka don Allah ka taimaka mana duk yadda za a yi dai a samu a yi mu samu da don muna cikin wani hali, taimaka mana. So ai taimakon da kuke magana shine har yanzu ban gane wani taimako ba su a aiki. Dakta batun shi ne kamar dai irin ɗan abin da aka saba irin asibiti zuwa da yawa, na san nan ma ba za ka gaza yi ba. Kamar shi ne yaro haka ne, ko da na wata ne ko na wani wanda suka gaza ɗaukan nauyinsu, ai na san ba a rasa a asibiti irin na wannan ai ba anan za ka zo ba inda irin wannan kake bukata, ba anan za ka zo ka samu. Dakta ba gane ba ne, mu duk abin da za a yi za mu iya yi sirri ne wanda tsakanina da kai personal. To ai abin da nake nuna maka a nan da ai kaga duk wanda za ta zo nan za ta haihu da ɗan jari. To kaga a nan ai ba batun a ce wani dan wani ko wani magana ce a nan kaga za ka iya zuwa gidan marayu ka je ka nemo yaro ka ɗauka. To misali dakta ka kamar
wannan abun likitoci sun saba, na san kuma kai ma dai fahimta ta ne ba kai ba. Ko nawa kake bukata za mu iya bayarwa. Mu dai dan muke bukata ko nawa mu a samu dai a bamu. Kaga tsakanin ni da kai ne wannan. Gaskiya malam anan ba na yin wannan aikin. Gaskiya ba na yin wannan aikin. A nan duk wanda ka gan shi ya fita da jinjiri dan shi ne, nashi ne, amma ba na irin wannan magana da kake yi likitoci can ban san irin wannan ba wala. Dama mu ce ai kana yi ba kawai mun zo ne saboda ka taimaka mana ka ba mu jariri ko nawa kake bukata mu samu ba. Hajiya ba wannan magana a nan wajen. Ba wannan magana a nan. Dokta taimako ba wannan magana hajiya a nan wajen. Dokta a duba ne. Malam da Allah karka yi gaya min abin da zai zo kuma raina ya ɓaci. Allah ku tashi ku fita min daga ofis. Kashi ku ba wannan magana ce ba da Allah ku tashi ku fita min daga ofis. Eh, Allah ku zo ku fita min daga ofis. Allah ku tashi ku fita min daga ofis. Allah ku tashi ku fita min daga ofis ma malam. Ku tashi ku fita min daga ofis. Ku tashi ku tashi ku tashi ku tashi min daga ofis. Wannan da yana muku magana. Ta min da shi da Allah. Ku tashi ku tashi. Mutane magana shi ma ta ta. Sadiq ana wata ga wata ba mu gama da kes din nan ba, an kuma kawo wani kes na kisan kai. Nan ki daɗe wannan ai duk ba matsala ba ne. Shi wannan kes ɗin dai da muke kai insha Allah nan kaɗan mun kusan gama shi insha Allah. Kuma wannan ba wani abu ba ne inda insha Allah za mu gama. Monsas. Wani. ranka ya daɗe ranar da ka umarta mun je mun bi sama a wannan asibiti. Lallai kam ina gudanar da wannan aikin sosai domin mun je asibitin an haifi mutane 23, 10 mata 13 maza. Ranki daɗe kin ji sakamakon binciken da aka yi shi ne. Assalamu alaikum. Malam ne kuma kawo dawo da ku ofis dina. Malam ne kuma dawo da ku ofis dina. Kwantar da hankalinka. Ne kuma dawo da ku ofis dina. Kwantar da hankalinka. Ne kuma dawo. Kwantar da hankalinka yau ne abu ne. Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka mana. Tashi malam, tashi malam. Daga sashen bincike na farin kaya kuma ba wai mun zo mu tafi da na zo in tafi da yaron ka ne saboda domin ya amsa mana wasu tambayoyi a ofis da fatan ba matsala. Me ne za mu tafi? Wannan ba wurin mun ka bane, za mu tafi da shi. Mu je kai. Allah bai. Ka gaya mana gaskiyar al'amari ko da mun saka ni wallahi Allah ya labai na rantsi da girman Allah wallahi Allah ya labai ba abin da na sani ko yadda da ni wallahi Allah Kai ba ga mana gaskiya ba. na rantsi da Allah ya labai Ka ga mana gaskiya. Allah ko yadda da ni wallahi ba da kanka. Tun da ba zai faɗi gaskiya ba ku ɗauke shi ku je ku sani shi a ke dade ke mare Kai, kalle ni nan. Kana da tun mana aiki da kani? Ko kuma randomly za mu je mu kama mutum ba mu da wata hujja a kansa? Aikinmu ba haka yake ba. Aiki muke mu da gaske ba wai sai ɗan jabin aiki ba. Ka san wata nawa ne ina bincike a kanka har in gano ka? Tun zuwa na asibiti na farko na gane ka. Amma ka zo suna ma tambayoyi a hankali kafin a taɓa lafiyar jikinka kana musu gaddama. Ka duba hannunka, kai ne mutum na ɗaya da kuka je ku biyu kuka bi ta, kuka bi ita wannan mata Hafsa za ku kashe ta ko? Ba haka nan na kamo ka ba, ka duba hannunka ta ji ma ciwo ko ba kai bane?
ta ji ma ciwo ba na son wani yallaɓai ta ji ma ciwo a hannu na je asibiti kuma na ganka kai ne ba wai ba kai bane ba amma dai shiru saboda in ƙara tabbatarwa da kai ne yanzu kuma na tabbatar da kai ne amma ka zo kana musu gandama yanzu solution ɗaya ne kai ne muke so ka ba mu ta amsosin da muke so mu ji a bakinka wanda shine zai baka saukin abin da kake nema idan ka faɗa mana gaskiya kai ma furi za ka yi za mu sake ka tafi akwai wanda muke so mu kama a ciki saukin ka ne ka dai ji abin da na gaya ma idan haka yanzu ka faɗa mun gaskiyar al'amari Yallaɓai zan gaya ma gaskiya ina jin ka Yallaɓai a cikin wannan aikin akwai hannuna dumu-dumu a ciki Yallaɓai ba kowa bane yake fesasa ne ke sa ni sai Muhammad wato mijin Hafsa akalla ba kasar ba jarirai sun kai guda 10 da yasa da ke dauke mai yana biya na kuɗi mai soka Yallaɓai sannan kuma daɗin daɗawa akan wannan ɗaukar jaririn da aka yi ya fahimci mata Hafsa tana kokarin ta tona mai asiri saboda haka ya tattara kuma can gidan gonarsa ma ya zauna Yallaɓai zai kirarin da yake yi masa ya kashe ta Yallaɓai ni kai na tsorace nake Yallaɓai ba shi Muhammad wallahi Yallaɓai ni kai na yanzu ka ce haka yana gidan gonarsa yana gidan gonarsa Yallaɓai ni ma rayuwa ta tana hadari Gwarzo ka duba mana wani location Muhammad yake a gidan gonarsa yanzu tunda ba mu da actual inda muka san gidan gonar nashi yake ga mu duba mana yanzu mu tashi mu tafi ok to yana nan daidai unguwar wannan nan Inkyam a nan location din wannan da yake a cikin Inkyam? A cikin unguwar Inkyam yake ba matsala yanzu kai da ni mu tashi mu tafi gaba daya wallahi tunda kike kokarin tona mun asiri kafin ki tona mun asiri sai na ga bayan ki kashe ki nan tunda duk abin da nake gaya miki ba ki aji yau kwanan ki ya kare in gaya miki ki jin gaya miki wallahi sai na kashe yau kashe ki nan a gidan nan bari ki jin gaya ba wani zancen miji da mata tsakanin da ki duk magana da nake gaya miki ai baki yadda ba duk magana da nake gaya miki kin yadda ba wani magana yaro yau kwanan ki ya kare kai a jaukar Tarim zo ka kunce ni kai kuma zo ka kama shi Allah ku ya ku gidan tashi shi koya Allah ku ya ku to wannan a tafi ita asibiti a duba lafiya kan ma ka zo da muciya kan ma ka zo da muciya sai an karbi makamin hannunka to ne kana biya za a to in zan je taro da makami kuma ya kwala ta ba ba ina gaban daga kawai zai yadda no need cha za ku yi ajiye wukar sai ka sake ta ai ba wanda zai zo ya karɓi wuka ai ba ka karɓi wuka ai kawai ba ka no need ka karɓi wuka a hannunsa kawai za ku yi mai abu yanzu ne masu bindigogi ku zo in gani ku zo in gani ku zo in gani kwanta a yanda kike kwanta yanda kike kamata a tafi ok bai kisan bara wani stop da daukar hannunka sai ke ka kunce mata wannan hukunci ya kusan fara dauka kwance a gaji kwance amma kuma ba dauka da ke ga miki batun da shi ne ke ce sama da shi kamata da kanki zaki je kunce ba ma mai bindiga bace zai kwance kar mai bindiga ta kwance wanda ba bindiga ya kwance sawaye ka to a can kan bindigan mu ne bindigan ku okay ku zo shigo an gani wasa bai ba a daidai can ma haka bai ba ma a gaskiya kowane sim ma mai sauki ne amma dai na karshen nan gaskiya mun dan sha wahala yanda aka je ka dawo kaga dole a sha wahala a kansa kuma sim din da ya fi burge ni shine wanda ne wa shi
likita ne ko wanda aka kamo dai muka yi mai dan tambayoyi, to shi gaskiya shi ma ya burge ni sosai. Ina ganin shi kadai ne dai abin da muka yi a ciki. na Shafi'u ne na sati, so ni ne wanda na shirya wannan fim kuma na bada umarni. So abin da ya fi burge ni a cikin wannan fim din gaskiya lokacin da shi wannan ma'aikacin binciken yake yin tambaya, yake yi masa tambaya har yake gaya masa gaskiyar abin da yake faruwa shine ya fi burge ni. Abin da ya fi bani wahala kuma wajen bada umarni shine lokacin da ake kokarin kama mijin Hafsa lokacin da zai kashe ta, wannan rabin mun dauke shi mun ƙara daukar shi so shine abin da ya burge ni. Kuma Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku wasu sababbin fina-finai da wasu sababbin ayyuka suna nan da